أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 21 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 12 ga watan 12 miladiya ta 2025 insha Allah ta'ala karatu littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari muna dai babu ma ja fi da awatin nabi addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kuma wannan shine karatun mu na 10 da zamu yi wannan addu'o'i da manzon Allah ya koyar da mu zamu tashi hadisi 699 حدثنا علي قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن قال حدثنا عبيد بن رفاعة الزرقي عن أبيه قال بابا رفاعة الزرقي yake ba da labari cewa lamma kana yawm uhud yace a ranan yakin uhudu wanda mun sani cewa yakin uhudu a yaki da manzon Allah yayi shine yaki na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya je yaƙe-yaƙe ne guda 27 shi yasa ake littafi sukutum gazawatul rasul yaƙe-yaƙen da annabi ya ji banda wanda ya tura sariya banda wanda bai je ba wanda ya je da kanshi guda 27 ne yaƙi na farko da manzo Allah ya fara yi da kansa shine yaƙin Uhudu wanda an yi shi ne shekara ta biyu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta uku aka yi yakin Uhudu Badar shine shekara ta biyu bayan hijira na fari Uhudu haka nace da farko na kuskure Badar shine aka yi yakin farko shine shekara ta biyu bayan hijira wanda shi yakin Badar mun sha ba da labarin abin da ya kawo shi wanda kuma daga nan yakin Badar da aka kashe manya-manyan arna an kashe jimajiman su kusan mutum 70 wannan abin sai ta da Qurayshawa hankali an kai matakin da har su Qurayshawan da kan suke cewa mun gagara wa juna ta'aziyya saboda gidan kowa ma annabi ya kashe mutum kowane gida a cikin Makka sai in ka je ka zaka musu ta'aziyya to kai ma ana maka ta'aziyya dan kai ma an kashe maka su ma an kashe musu da haka manzo Allah ya ji musu ciwo matuƙa da gaske wannan yasa suka yi shiri cewa a haɗu a Uhud annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta uku bayan hijira aka kintsa aka shirya aka fita yakin Uhudu wannan yakin asali shi yadda yakin ya taso ba dan wa kana amrullahi qadran maqdura al'amarin Allah yadda ya tsara dole haka zai faru ba a wannan yakin Uhudin still musulmai ne za su yi nasara to amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara khutba kenan plan din yaki manzala ya tsara map ya tsara duk hanyoyin da za a yi strategies da duk yadda za a yi annabi ya riga ya tsara da kanshi ya tsara ya ɗebi sojoji ya ɗaura a saman dutsen Uhudu a kan dutsen da shi Jabalur Rumat yana kusa da dutsen Uhudu Jabalur Rumat manzo Allah ya ce kar ku yadda ku sauko shi dokar manzon Allah duk abin da za ku ga ya faru da mu yan ƙasa annabin fa na ƙasan annabi ce kada ku sauko idan kun ga an kashe mu gaba ɗaya annabi ce kar ku sauko idan kun ga mun ci nasara ana kwasan gani annabi cikar ku sauko to su mutanen da ke sama da komandan su sai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a ƙasa sun ci nasara ana ta ɗiban ganima ana ta kwasan kaya to sai suka yanke shawaran za su sauko komandan su da manzo Allah daura a saman dutsen yace annabi ya ba mu dokar cewa duk abin da muka ga ya faru kada mu sauka ku tsaya a karan farko sun tsaya suka sake yunkurin za su sauko a wannan lokacin kuma Khalid dan Walid bai musulunta ba dama yana nan ya dana musu tarko ya ga yadda manzo Allah ya kashe musu mutane a ƙasa
ya san idan ya samu dama ya hau kan wannan dutsen to zai zama kafirai ne a sama musulmai ne a ƙasa. Na daga cikin dama hanyar da aka yi nasara, musulmai suka yi nasara shine kai kana sama za ka yi ka harbi mutumin da yake ƙasa, mutumin da ke ƙasa ba zai harbin ka ya same ka ba, in ya harba kibiyar wucewa tana yi, kai kuma za ka harbo ka same shi. To sai Khalid dan Walid ya dinga yunkurin ya samu ya hau dutsen, wannan tawagar suna mayar da shi, an yi wannan attempt ya kai attempt 3 ko 4. Khalid ya zo su mayar da shi, Khalid ya zo su mayar da shi. Khalid ya ga cewa fa matukar ba su samu sun hau kan wannan dutsen ba, annabi zai kashe su gaba daya. To Khalid ko sai ya hura wuta ya matsa yana ta neman yan wata fursa, dan wani space kawai da zai samu yayi wannan abin da ya sa a gaba. To su wayannan sahabban daga karshe suka ga dai za a kwashe ganima babu su, wai kuma idan an gama yakin hadawa ake a raba daidai. To amma dai da yake Allah ne yake kaddara komai, mun faɗa wa kana amrullahi qadran maqdura, al'amarin Allah yadda Allah ya tsara haka zai faru. Yadda kai kaddara tana nan tana jiran ka. Akwai sahabban da Allah ya kaddara sai an kashe sa wannan filin yakin, ana kai sayyidina Hamza, shi kuma amma sayyidina Hamza a kashe a kasa aka shi Wahshi ibn Harb, shi ya kashe shi bisa umarnin uwar gidan shi, uwar ɗakin sa, shi an ya kai sayyidina Hamza ya yantu. Da wannan toga suka sako suka bar komandan da yan tsirarin sahabban da suka masa biyayya. Khalid ya samu dama ya biyo musu ta baya, ya hawo dutsen ya kashe su gaba daya. Wannan ne yasa aka samu hazima akan musulmai. Khalid dan Walid daga sama irin abin da musulmai suka musu a karan farko, shi ma sai sake maimaitawa a karo na biyu. Da aka yi dinga wa musulmai ruwan kibiyoyi ta ƙasa ta sama, su kuma sahabbai na ƙasa ba za su yi harbi a sama. Manzo Allah da ya fahimci abin da ya faru sai gane cewa shi wancan tawagar ce suka bar inda annabi ajiye su, wannan ya jawo aka ci nasara akan musulmai a Uhud. To amma ka san al'amarin Allah, duk yadda abu ya lalace in Allah ya so ya gyara, Allah zai gyara abin shi. An yi wannan, sahabbai kowa ya gudu, sai na Abubakar Siddiq ya gudu, sai na Umar ya gudu, sai na Uthman ya gudu, sai na Ali ya gudu, Abdurrahman dan Auf ya gudu, kowa ya gudu. Annabi shi kadai aka bari jarimi. Manzo Allah ya tsaya shi kadai a cikin arnan nan, kashewa yake, sara yake, suka yake, in an kawo makami annabi tarewa yake yi, har dai manzo Allah ya mayar da su baya. Annabi ya shele ya ce sahabbai ku dawo, ina za ku je? Ku dawo mana, ina za ku je? Duk da hakan basu dawo da sai ga manzo Allah yanzu ya ba da gap. Annabi gashi anan da yan sauran sahabbai da kullu suka yi tare da shi, su kuma aran annabi ya maida su baya, sannan suka sake dawowa suka mara manzon Allah baya. Anan ne aka samu aka yi nasara, aka kori wa'annan kafiran. Amma duk da haka idan ka kwatanta bada ta faru, malaman tarihi suka ce an yi kamar 50-50. An kashe manya-manyan arna mutum 70 a Badar, su kuma sun kashe manya-manyan musulmi a Uhud kusan mutum 70. Amma an kwatanta kamar an yi ba shi ne. Shi yasa dama a harbu Sijjan yaƙi dan ɗaukan adashe ne. Duk lokacin da kawai mutum zibi ya ɗauka, kai ma wata na zai ma zibi ka ɗauka. Haka yaƙi yake. Wata ranka ci nasara, wata ra ci nasara akan ka. Ba wai dan kana musulmi kullun za a yaƙi sai ka ci nasara. A'a, ba tsarin Allah ba haka yake ba. To shine da aka yi wannan yaƙin gaskiya an musulmai barna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shi wannan Rufa'a yake ba mu labarin cewa ranan yaƙin Uhud wan kafa al mushrikuna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mushrikai sun koma za su tafi garin Makka. Qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce istawu, kaga dai an bata annabi rai saboda ya sa doka an karya wadda ta jawo barna. Manzo Allah sai ya ce sahabbai ku yi sahu, kowa ya hada jiki dan wanshi a daidaita, hatta uthni ala rabbi azza wa jal. Manzo Allah ya ce ina so in yabi ubangiji na madaukaki mabuwayi. Wannan gabar malamai suka ce idan mun kula ka iya ganin kamar tana da dan rudarwa. An ci nasara akan mu a filin yaƙi, kuma annabi ya ce a daidaita zai gode wa Allah. Kun gane karatun? Wadar asulu shine idan abu mara kyau ya same ka, abinda Allah ya karantar da mu shine alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ulaikumul muhtadun. Idan musiba ta same ka, abinda Allah ya karantar shine ayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
kaka aka yi kuma anan musiba ta afko kuma annabi ya ce a yi sahu ya gode wa Allah. Kenan musiba ta faru godiya ake ko istirjai ake yi, amma annabi kuma a musiba babba da ta samu rayuwar musulmi annabi sai ya ce zai gode wa Allah. Malamai suka ce dalilin da ya sa manzo Allah ya ce a yi sahu ya gode wa Allah shine duk lokacin da mutum yake ganin wani abu ya same shi na musiba ko wani abu ya same shi na ibtila'i, a cikin wannan ibtila'in abu biyu ne, a kowane ibtila'i abu biyu ne. Akwai jarrabawa da Allah ke so ya maka a gefe guda, akwai kuma alkhairin da ke cikin shi wannan ibtila'in. Duk lokacin da kaga wani abu da baka so ya same ka, biyun nan ɗaya ya faru ko kuma duka biyun sun faru. Allah maɗaukakin sarki na so ya jarraba ka, ya gwada imanin ka, ya kankare maka zunubai, da shi wannan jarrabawar. Sannan kuma a lokaci guda ubangiji a cikin wannan jarrabawar akwai alkhairi gare ka, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wannan shine sunnar rayuwa. Nana Aisha radiyallahu anha, hadisi na cikin sahihain, lokacin da aka tafi yaƙi, ana dawowa a yaƙi sai Aisha ta je tsugunno, ta zo ta samu su manzala ayari, sai ta ce abun wuyanta ya bata. Misali nake ba mu, da ce abun wuyanta ya bata, annabi sai ya ce a dakata a nemo abun wuyanta. Aka tsaya neman abun wuyanta, aka tsaya neman abun wuyanta, aka rasa. Ashe abun wuyan nata a raƙumin da ta aka gurfanar ta kwanta ta zauna akan shi, ashe abun wuyan ma na ƙasa raƙumin. Annabi ya sa aka yi ta nema, sahabbai aka tura su a daren aka yi ta nema. Ka san mutane akwai kosawa da wuri, musamman an ji yaƙi an dawo za a gaji, kuma ga dare, tsakar dare, sai mutane suka dinga zuwa suna ce sai na Abubakar Siddiq, ka duba yanzu Aisha yarka ta ajiye annabi da sahabbai a wannan dajin, ga duwan dare, babu ruwan da za a yi amfani da shi, ga kuma lokacin sallah asubahi yayi. Abubakar Siddiq ya ga dai complain yayi yawa, sai ya taso ya samu Aisha inda take ta manzon Allah. Lucky enough, Aisha, annabi Abubakar ya zo wajen Aisha, tana zaune, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura kanshi mai albarka akan cinyar Aisha yana bacci. Aisha tana zaune tana jiran annabi yana bacci. Ta ga mata ta kwarai. Da daddare tafiya ake bulaguro, ita ta zauna, miji ya kwanta a cinyar ta yana yin bacci. Ta haƙura da baccin dan mijinta shi ya kwanta a cinyar ta yi bacci. Kun gane karatun? Abubakar Siddiq ya zo ya same ta, ya dinga dukanta a kuibinta nan, yana ta zungurinta. A lokacin da yake zungurinta, baya so ya zungure ta yadda annabi zai tashi, amma kuma yana so yana mata cewa abin da ta yi ba daidai bane, ai mahaifinta ne. Yace gashi nan yanzu ga akan wani abun wuyanki, kin zo kin tsaye da mutane a wannan dajin, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutane ba su da ruwa, kuma yanzu gashi lokacin sallah yayi, yana ta mata masifa. A matsayinta na iya mai tarbiyya, ba ta tsaya ta yi uffan ba, wanda shi ne tarbiyya, ba da ce ku ce da shi ba, ba ta yi uffan ba. An tashi yanzu a yi sallah, lokacin sallah ya yi, ɗaga raƙumi da za a yi kawai sai ga abin wuya. Ya za a samu abin wuya to kuma lokacin sallah kuma babu ruwa. In a ce ba dan an yi wannan tsayawar ba, da za a shiga gari, ka kowa cikin gari zai sallah akwai ruwa. To shine sai Allah maɗauki sarki ya saukar da ayat taimama. An gane? وإن لم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Kaga asali abin da ya faru ai musiba ce tsayuwan, amma kuma abin da ya biyo baya shine fa alkhairin da muka samu har yau muke yin taimama a musulunci. Wanda mai sharin iziya yake cewa, Izurqani yake cewa tsakanin alwala da taimama babu wanda yafi wani daraja, duk matsayin su daya. Kuma shine ikhtiyar na Ibn Hajar Andalusi a cikin littafin sa Al-Muhalla mujalladi na 2 shafi na 78, yace tsakanin alwala da taimama babun su daya, ba wanda yafi wani. Kawai sai dai wannan permanent tsarki ne, wannan temporary tsarki ne. In kai alwala babu abin da zai karya ta sai abin da aka tsara shi zai karya. Taimama samun ruwa na iya karya ta. Kun gane bambancin? To kaga wannan aya zahiri zaka ga cewa abu ne faru amma ya zama alkhairi. To ka rike shi yasa Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Akwai gaisuwoyi daga ubangiji da zai maka, akwai jin kai. Duk tare da musiba akwai jin kai.
inna ma al-usri yusra. In kaga abu ya tsananta saukin shi ne yazo. Da haka Allah madaukin sarki ya tsara haka ne saboda bawa a kullum yana cikin zunubi. Ubangiji ya kankare maka zunubai ta gefe daya ya dagare daga ta gefe guda. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli abin da ya faru na wannan kisan, akwai wani alkhairi da yake cikin kisan. Alkhairin farko shine wanda suka mutu duka sun yi shahada, yan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi mutumin da ya fita yaki, takwabinsa walƙiyar farko da za a haska masa a rana ya ga wul, kafiri ya haska masa takwabi, hasken takwabin dauke masa idansa, manzo Allah yace duk zinuban shi an kankare masa. Gashi sun mutu a wajen sun yi shahada, sun samu aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bi ni'matin haqqu bihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah. Ka duba irin yadda Allah ya ce ana musu albishir, sun samu garabasa. Allah ya ce sun samu aljanna, har suna ma burin ina ma a ce zai su dawo duniya mana su ƙara shiga yaƙi a kashe saboda daɗin mutuwa a filin yaƙi. Wayannan mutane a gefe guda an ka kula ai alkhairi suka samu. Ya kamata a Allah godiya bisa wannan ni'imar ta wasu samu aljanna a wannan fitowar namu. Fanima kun ji daya? Abu na biyu kuma shine wanda suka fito dama a yaƙi tsakanin biyu ne, ko ka zo kai nasara ko ka zo ai nasara a kanka, amma idan za ka kuma da gwaggwaban lada da kankarar zinubai. Wanda suka koma gida su ma su samu wannan. Lokacin da ubangiji ya raba ka da zinubanka, ya baka lada gwaggwaba, ya daga duka a wajen Allah, me ya kamata ka wa Allah godiya ko kuma inna lillahi. To shi sa manzo Allah ya zo na godiya anan. Mun gane sirrin? Kisa akai, amma kuma annabi ya ce ku zo mu gode wa Allah saboda cikin fitowar mu wannan yakin akwai alkhairai barjak. Duk da mu wani abun ba ma ganin sa, shi yasa akwai abin da zai same ka da ka san alkhairin da ke cikin abin, wallahi ba za ka dauki wannan abu a matsayin musiya, za ka dauka wannan abin alkhairi ne gwanda ma da ya fare ni. Shi yasa Allah ya ce wa sa'an takahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah ya ce zai yi wa ku ki wani abu, kin da kuke wannan abin Allah ya ce alhali alkhairi ne gare ku. Wa sa'an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Zai yi ku so wani abu a ranku, Allah ya ce amma wannan abin shari ne gare ku. Shi yasa Allah ya ce wannan ilimin yana hannun Allah, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ne kadai ke da sani, ku ba ku da sani. To shi yasa anan manzo Allah ya ce ku yi sahu, zan gode wa Allah. Fasaru khalfahu sufufan. Sahabbai suka zo suka tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sahu kamar yadda za a yi sallah. Anan in muka kula, annabi ya koya mana duk abin da zamu ya zama muna da nizam, muna da tsari. Yaƙi aka gama, kowa ya gaji, an galabaita ga an kakkashe mutane, amma annabi ya ce ayi sahu. Ayin annabi ya tsaya, yin sahabbai na ko ina tsatsai ma addu'a ai ta yi, amma annabi sai da ya ce su yi sahu dan ya koya mana musulunci addini da ke dauke da tsari. Musulunci baya son abu karazibe, baya son abu wargajeji hakan na a'a, kowane hali ake ana bukatan tsari. Idan yin sallah zamu yi wani anan wani a can, wani anan wace a wani a can wace a can, aka yi sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Shi sahu din ai ba wajibi bane, in aka ce wai sahu ai sallah ta yi ai, amma me yasa aka ce mu yi sahu? Saboda ya zama muna da tsari. Me yasa aka ce mu yi azumi dukkan mu duniya watan Ramadana dan mu samu tsari? Me yasa aka ce dukkan mu tafi aikin haji garin Makka, mu fara aiki 8 ga wata, mu gama 12 ga wata ko 13 ga wata dan mu samu tsari? Me yasa aka ce dukiya ko daga mai kuɗi a ba wa talaka dan ya zama abin akwai tsari? Komai zaka sa addinin musulunci yana da tsari. Shi manzo Allah ya koyar da mu anan. Faqala, annabi sai ya ce Allahumma lakal hamdu kulluhu. Manzo Allah ya ce ya Allah, dukkan yabo da godiya sun tabbata gare ka ya Allah. Allahumma, mazala sai ce ya Allah, la qabida lima basatta. Mazala ya ce Allah babu mai riƙe abin da ka shimfiɗa. Duk abin da Allah ya shimfiɗa to ba wanda isa riƙe. Shi yasa Allah ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, kuma Allah shi ke takura arziki wanda ya ga dama cikin bayinsa. Kai idan ba Allah bane ke bada arziki, wa zai talauci a duniya? Inda zafin nema yake kawo samu, ba yadda za a yi ka zo ɗaka babanka kuɗi. Ba ka bane?
kan ka zo ka fara neman kuɗin babanka yana nema. Dadewa ana nema ba shi yake bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Za ga baba ya shekara 80 yana nema bai samu ba, dan shi shekara 25 ya riga ya samu. Yadda za ka gane Allah ne yake ganin dama ya bayar, ba dadewa ana nema bane. To shi yasa anan manzo Allah yake cewa Allah kai ne idan ka bayar Allah babu mai rikewa. Shi yasa manzo Allah yake cewa lawistamatil umma, manzo Allah ya ce da ce al'umma za ta taru ala an yanfa'uka bi shay'in, sai an fada kai wani abin da lam yaqdiruhu Allahu alayka, Allah bai rubuta maka ba, bai kaddara zaka samu ba, wallahi tallahi ba zaka samu ba. Duk duniya a ce dala kusa a silent mana, duk duniya a ce mu haɗu mu ce muna so mu azurta wani, in Allah bai rubuta zai yi arziki ba sai mun bashi kuɗin, muna tafiya kuɗin ya kama da gobara duk ya ƙone. Idan ƙarshe IMF bankin duniya ko za ta ba wa mutum kanta ita bankin a ce an baka, wallahi sai ka tsiyace. Allah bai kaddara za ka yi ba. Wanda kuma Allah ya kaddara zai yi arzikin abin da ba a yin kuɗi, Allah sai baka kuɗi a kai. Wa yake bayarwa? Shi sai Allah ya ce inna Allahu huwar razzaqu, siga mubalaga. Allah madaukin sarki shine mai cikakken azirtawa, zul quwwa. Allah ya ce Allah ne mai cikakken karfi, dan nake da karfin talautar da mutum, nake da karfin ba wani arziki. Almatin, Allah ya ce tabbataccen karfi. Da isa ga idan ubangije ka ba sai ya ce Allah ne mai azirtawa, Allah shine mai azirtawa, Allah ne yake azirta. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Allah la qabida lima basatta, Allah duk abin da ka shimfida babu wanda ya isa ya rike, ba wanda zai rike. Yadda Allah ya tsaga rabanka ne wallahi sai ka samu. Wala muqarriba lima ba'atta, Allah kuma babu wanda ya isa ya kusanto da abin da ka nesantar. Nan malamai shura suka ce ana nufin kafirai kenan. Allah yadda ka nesantar da su daga rahamarka, ka nesantar da su daga samun aljannarka, Allah babu wani mutum da isa ya ce zai matso da su su samu rahamarka, dan ka riga ka rubuta cewa ba za ka ba su ba. In ba haka ba, ai akwai mutanen da duk wasu rukunai na su musulunta a zamanin ba ai sun cika ai. Ka duba baban sayyidina Ali bin Abi Talib din, duk wata kariya ya ba annabi amma bai musulunta ba. Ka duba wanda suka rayu da manzon Allah, kai yanzu baka taba ganin annabi ba, baka taba yin magana da shi ba, imaninka da manzon Allah ka yadda ka bada jininka akan manzon Allah, baka fa gan shi ba, labarin shi ka ji amma kai imani da shi. To akwai wanda ya ga annabi, ya rayu da manzon Allah, safe zuwa yana tare da manzon Allah, kamar sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana tare da manzon Allah 247, amma munafiki ne, munafitan kanshi yake yi, ya boye kafirci ya bayyana musulunci, yana fa tare da annabi. Mujizar da shi ake gani, aikin annabin da shi ake gani, gagarbadau da shi ake gani, amma wannan bai sa ya musulunta ba. Wa ya ga dama? Allah. Dan Allah ku sa a silent, mun sa a silent. Zan faɗo na baka gana manta wallahi. Wala muqarriba lima ba'ata wala muba'ida lima qarrabta, Allah kuma babu wanda ise ne santar da abin da ka kusantar. Ka sa a silent? Yana dauka hankali na ne. Wala muba'ida, Allah babu wanda zai ne santar lima qarrabta abin da ka kusantar. Wannan nufin mu'minai. Mumini Allah ya kusanto shi ga rahamarsa, zai bashi aljanna, ya matso da shi kusa na duk alkhairai, Allah zai bashi duniya na ukhra. Wani bai isa yanzu ya ce to ko da kana mumini bari in haramta maka samun aljanna, wuta zaka tafi ba, bai isa ba. Allah ya riga ya tsaga. Allah ya ce wa'annan tawagar ni na ga dama aljanna zan ba su da rahamata. Allah ya ce wannan tawagar ni na ga dama ƙona su zan yi da adalci na. Da haka baka isa ka zo ka ce wa Allah ko ka juyar ka ce Allah wannan wanda za ka ƙona shi Allah ya dawo aljanna, Allah wannan wanda ka bashi Allah ya koma wuta ba. Abu Allah bai yin haka. Allah ne ya ga dama ya zaɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito da wasu list na mutane. Manzala ya ce sahabbai kun ga wannan listin da ke hannun na dama? Suka ce kwarai. Manzala ya ce babu wani cikin al'umma ta wanda zai shiga aljanna face akwai sunan shi nan, Allah ka sa akwai sunan mu ciki. Manzala ya ce babu wani mutum kuma wanda zai shiga wata cikin wani al'ummar face akwai sunansa anan, Allah ka sa ba ma ciki. Wani sahabi ya ce ya manzala fa fi mal amal, to me yasa muke aiki inda ya riga an rubuta sunan kowa, an riga kaga kafin a haife mu fa duk annabi ya riga an sa sunan mu, Allah ya sa muna gefen dama dama duk an gama. Ya ce manzo Allah me amfani aikin da muke? Manzo Allah ya ce i'malu, ku yi aiki, fa kullum yaslima khuliqala, Allah zai datar da kowa ne, sauka masa aikin inda zai ji.
kai sai ga aikin aljanna baya taɓa baka wahala, wanda kuma Allah ya rubuta mashi wutan zai za ga aikin wutan baya bashi wahala. Wallahi idan ka ce wani yayi sallah kaman ka zage shi yake ji, baya son sallah shi a rayuwarsa, baya yi, baya so kawai baya so. Kuma musulmi ne, baban shi musulmi, mamarsa musulma, dangin shi kaf musulmai. Shekarun jiya ake ban labarin wani bawan Allah, in kana so ka garan shi ya ɓaci ce ne mishi lokacin sallah yayi. Musulmi ne baba Salihu, kar ka mutum ba musulmi ne gaba da baya da komai, kuma har yanzu sunan musulunci yake ansawa. Baya yi, baya azumi, baya sallah, baya komai, yana rayuwar shi ne shi haka kawai. Ramadan ya zo babu ruwan shi, zai sha sigarin sa, zai sha giyarsa, zai sha komin sa. Idan rana ba zai sallah ba, ni tashi a bacci zai wanke irin sa, babu abin da ya sha masa kai. Kuma kanku suka ce shi arne kun yi fada. To ni ba sauyin musulunci bane wannan kuma. Na? To kuma kaga bai ji bai zuwa coci ba, lafiya ce san kurwas. An gane? Yanzu amma wani kuma zaka samu idan ubangiji ya datar da shi harka aljanna, wallahi babu alam. Karfe 4:30 yana yi lokacin sallar asubahi zaka ji ya tashi a bacci. Ko bai bar kan shimfiɗa ba dai to ba zai iya bacci ba. Bai bukatan alam ya buga. Wani ma idan shi biyun alam da yake bugawa. Allah ne ya datar da shi har ya zama masa jiki. Azumin tunda rasu baya bashi wahala. Qiyamul layl baya bashi wahala. Karatun Qur'ani baya bashi wahala. Azkar baya bashi wahala. Wani wai ana magana azkar, kwanakin baya wani yake ce min wai ana magana azkar. Kusa da yafi cin lokaci ne la ilaha illallah guda 100 a ranar nan. Ai ta fi cin lokaci. Sai ce shi la ilaha wannan wahala take bashi. Nace yasa yace zaka tayi wai baka gama ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa hamdu ala kulli shay'in guda 100 a rana wai tana bashi wahala wai. In ka auna kwata a minti 10 ka gama. Haka ne ya karama Allah? Minti 10 baya ma kaiwa ga carbi annan baba Salihu, minti 10 ka gama. Amma gane ki tayi tsayi ba zai iya ba. Amma kuma fa wannan mutumin ya sa ball ya kalli 90 minutes a gaban shi bai ga lokaci ya masa garanci ba. Fancy Real Madrid ne ko Arsenal ne? Ina kallon 90 minutes a gaban shi. Amma wai wannan la ilaha tana bashi wahala wai. Akwai wahala. Shi yasa ubangiji idan ya tsara ga inda zaka ji Allah sai ya sauka maka, Allah ka shiga da sauka mana hanyar neman aljanna ya Allah. To yasa manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya kusantar ba wanda yake ne santa shi. Wala muqiya lima mana'ata, duk abin da Allah ka bayar babu wanda yake hana. Babu. In Allah ya tsara yau zaka samu abu sai ka samu. Wani abu da kuma ya kamata mu gane, manzo Allah ya ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i. Manzo Allah ya ce malaika Jibrilu ya kintsa min a cikin raina, inna nafsa lan tamuta ta tastakmila rizqaha, cewa rai ba za ta mutuwa ta koma ga Allah ba sai ta cinye arzikinta gaba daya. Manzo Allah ya ce fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyauta neman abincinku. Wanda za ka ga yanzu ya fita yayi sata, yayi fashi, yayi kwace, yayi sane, inda yayi haƙuri wannan abin yana cikin abin da Allah zai bashi a ranar. Muƙaddara ubangiji ya kaddara gobe da safe zai samu karfe 10 sai ya shiga gida ya sato, dama da ya haƙuri karfe 10 zai samu. Abin fa in dai kaga ka samu abu kaci, wallahi tallahi da Allah ya kaddara zai baka. Kai ne kake gagara haƙuri, hanya farar ta zo sai ka bi bakar hanya sai ka je ka shiga bala'i. Amma rabanka ne, abin da ba rabanka ba baka isa ka samu ba ta kowace hanya, ko ta halal ko ta haram. In dai Allah bai rubuta zaka samu ba, na rantse da zatin Allah ko haram din ka je ka ba zaka samu ba. Nawa ne mutum zai fita satan ya dawo bai samu ba, ce yau ba kasuwa, yau sana'a ba ta yi ba. An gane ai, sana'a ba ta yi ba, yau sana'ar ba ta yi ba, sana'ar ba daɗi. A haram din ma kenan sai ubangiji ya ga dama zai baka. To yasa babu wanda yake bayar sai Allah, wala mani alima a'taita, Allah ko babu wanda yake hana abin da ka bayar. Babu. In Allah ya tsaga zaka samu, ba wanda yake hana ka. Baba za a masa haihuwa, na sha baku misali, a masa haihuwa shi baban da ƙyar yake rayuwa, kayan shi kala biyu, yau idan akwai wannan jikin shi goma ta wanke wannan ta shanya, haka yake rayuwa. Amma idan ya haifi ɗa, ranar suna ga yaron an haɗa mai kaya set 100. Mutanen da suka bayar set 100 ba san baban shi kalan shi biyu ba ne? Gwani? Ba san baban shi kalan shi biyu ba ne? Amma rabon baban ne ko rabon yaron? Rabon yaron ne. Wannan tsarin Allah ne. In ka ce a haɗa ba baban, ba rabon baban bai rabon yaron ne.
in kuma akwai rabon baban sai ka ga wani ya ɗauko ya ce kai ma kuma ga wannan shadda ka dinka sa ranar suna kawai yaron kawai mutum wani takwara ma akwatin kaya albarkacin yaron ka samu akwatin kaya yanzu ba ga raban ka jikin yaron ba wallahi haka Allah ya tsara al'amuransa idan ka nutsu da cewa Allah ne yake bayarwa Allah ne yake hanawa ba mai kwacewa sai Allah ba mai bayarwa sai Allah ba wanda ya taruta ka sai Allah ba mai azurtawa sai Allah abinda Allah ya tsaga shi rabanka wanda ba rabanka ne ba za ka samu ba hankalinka sai ya kwanta sai ka gama zaƙin bakinka a kasuwa ka gama zaƙin baki gama duk kare da zaka yi ku gama mutum sai ya ce ba zai siya ba ko ya siya sai ya fasa ya je gaban wani suna fada yana zagi shi kuma sai ya siya ya bashi kuɗin ba raban shi bane wannan datti ya san wani mutumi mai kuɗi ne a anguwar mu can mai kuɗi ne in aka ce ka kama mutumin da ya fi kowa rashin fuska a duniya an ka zo ka same shi in kwangila ce a biya ka ba yi da fuska ko kaɗan abu mai sunan fuska ba yi da aboki ba ya shiga mutane ba yi da fuska in ya zo shago yana sai da kaya in ya zo shago ya zauna ba ya dariya kuma a hakan har zai kulle shago ya ce wa mutane ya tashi gida zai tafi ba zai sayar ba gida zai tafi wata ya shago ya zauna ya ce bai ga daman sai da kaya ba waya ga dama ya tsaga ya bashi idan fara da zaƙin baki ne ba ga wasu ba amma hakan amma akuna bar na shiri shi da shi wallahi muna yara Allah ya biya shi da wannan da aljanna da shi wallahi kana sallah sai zo gaban kai ajiye tun lokacin ina primary 3 fa sai zo gaban kai ajiye ma 200 wannan ma 100 farkon fitowar 200 wallahi shi yasa aka fita in aka yi sallah ba a watsewa masallaci da wuri dan yana yin yirne gaban ka zai zo kaga ana sallah ma in ya fito sai ga ana ta matsuwa ana hada sau na fida fa ake an gama sallah dama sai an gama sallah sai an gama sallah dama ba ya fita a masallaci zai ta addu'a ko ba kullu yake yi ba da haka sai an ga ya fita kowa yake tashi idan aka fara nafila aka ya tashi ya fara sai ga mutane suna ta hada sau ana ta matsuwa kusa ana ta hada sau waye ga dama yake bayar da arziki shi ga dama Allah ya bashi in zakin baki ne da sakin fuska da fara'a zai samu ba zai samu ba da haka shi sa manzo Allah yake koyar da mu tauhidin in ababun bayarwa ne ka bari Allah ya baka Allah mabsut alaina min barakatika manzo Allah sai ce ya Allah ka shimfida mana daga taskar albarkatunka ya Allah wa rahmatika Allah da taskar rahamarka ka shimfida mana wa fadlika falalaka ya Allah ka shimfida mana wa rizqika ya Allah ka azirta mu annabi ma yana roƙon arziki dan adam rayuwar shi malamai suka ce tana da alaka da arzikinsa akwai matakin da idan talauci ya kai a jikin mutum ibada ma baya iya yi ko sallah ba za ka iya ba kana sallah kana tunani kana tsayuwa kan hankalinka a tashi shi yasa ubangiji yake ba wa bayi abinci ubangiji kuma ya tsaga ya ba wasu arziki ya hana wasu shi yasa Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin nazli bi qadarin ma yasha Allah ya ce da a ce dukkan mun nan masu arziki ne ni multimillionaire ne malam su multimillionaire ne baba sali kowa multimillionaire Allah ya ce da bagaw fil ard Allah ya ce da sun yi zalunci a ban kasa saboda kisan da zamu wa juna kar kai tunanin wa in mun yi kudi ba za ki kisa ba kisan sai yafi yanzu muni saboda ni millionaire ina bukatar za a wanke min kayana ni millionaire ina bukatar za a kwashe min masaina ni millionaire ina bukatar za a wanke min mota ina bukatar za a gina min gida waye zai gina min babu to zan dauki makami in fita neman wanda zan sa shi dole duk kudi su ya zo in baka ban kashe shi za a fara mulkin dictatorship ne da karfin tsiya mutum zai sa mutum wanda ya fi shi kudi ya ce sai ya masa abu waye gina ce ni ne gina wallahi ka san kowa mai kudi ba wanda zai min gini amma ina koya da karfin tsiya na gina sai to kuma ka gina baka mai na kashe ka Allah sai Allah ya ce nazlu bi qadarin ma yasha Allah yana sakura gwargwadon yadda ya dace kai sai a baka ni a hana ni a ba wannan a hana wannan a ba wannan a hana wannan saboda yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya Allah ya ce saboda sashin ku su dauki sashi a matsayin leburori su dinga wa junan su aiki inda ba da haka Allah ya ce babu lebura ba wanda zai koyar maka yara a makaranta duk ba za mu zo muna karantar muku da yaya a to maganan Allah ne ba wanda zai murna maka mashin ka kafa sofi sai dai ka tafi da kafa in ka siya mota ba wanda zai zo ya matsa maka mai a gidan mai
waye zai je tono min ma, waye zai tsaya wani aikin gwamnatin ma me za ta yi tunda kowa yana da kuɗi, wani allocation za a ba wa gwamnati tunda kowa yana da kuɗi, to sai ga rayuwar ba za ta yi ba kawai. Amma yanzu idan ubangiji ya so, kowa mai na zuwa gida ɗakin zai tarar da Allah ya ji mashi buhun dala, kowa daga ranar ka shiga bala'i, rayuwarka ba za ta in kowa yana da kuɗi, wallahi rayuwa ba za ta yi ba, wallahi ba za ta yi ba, kada kai tsammani za ta, wallahi ba za ta yi ba, saboda Allah ya kaddara rayuwa ta a jikinka, kai a jikin wannan a jikin wannan, haka Allah ya tsaga ka taimake ni taimake ka, in kowa na da kuɗi ba wanda kowa zai na ganin ya kai. To shi sa manzo Allah yake cewa Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu, roƙe ka. Allahumma inni as'aluka an-na'im. Manzo Allah ya ce Allah ya dauka bani ni'ima, al-muqim, ni'ima wanzazziya, alladhi la yahulu, wadda ba ta juyawa, wala yazulu, kuma ba ta kawwa. Malamai sun tattauna game da wa ya fi jin ciwo, da talakan da bai taɓa yin kuɗi ba, da mai kuɗin da ya kuɗi ya talauce. Idan yanzu ga suna zaune, wa ya fi shiga damuwa? Na'am? Wanda ya talauce ba? Dama wannan ai bai san kuɗin ba, shi bai san daɗin ba, kajin duk bai ci ba, an gane ai, leman duk bai sha ba, esin duk bai shiga ba, katifa mai laushin duk bai kwanta ba, mota mai numfashin duk bai, ko shi ba abin da ya sani. Wannan fadi ya sani, yau sai aka ce bayi da shi, aka ce bayi da shi. To shi sa manzo Allah ya ce Allah ka ba mu ni'ima wanzazziya. In ka ba mu Allah, kada ka raba mu da ita ya Allah, kar ka raba mu da ita ya Allah, wadda ba ta juyawa. Ka sa akwai ni'ima da za ta zo sai ta juya, akwai wadda kuma za ta kaune ma gaba ɗaya, ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba, ba za ta dawo ba. Shi yasa wani malami ke cewa idan ubangiji ya kama karyan arziki a cikin bayin Allah, sunnar Allah kauniya a ban ƙasa shine ba din mai kuɗi yake mutuwa da kuɗinsa ba, haka ne? Ai kowan manan ya san wannan gidan tsohon mai kuɗi ne fa, ga mutum yana nan fa, yana na babu kuɗin, tsohon mai kuɗi ne, wallahi tsohon mai kuɗi ne, tsohon mai kuɗi ne, duk muna da su ba, kun yadda? Waye bashi a lokacin da ya bashi? Waye kwace? Akwai mai kuɗin da yadda ya ga Allah ya kwace kuɗin a abin da shi ya sani, ba dan mulkin Allah na da girma ba, shi ya san sun rabu da kuɗi kawai, ya sani duk wani layi ya kulle, duk wani layi ya kulle. To shi sa manzo Allah yake roƙon ubangiji ya tsare mu da dukiyar da arzikin da Allah zai bamu, ni'ima ta lafiya da Allah zai bamu ya raba mu da ita, ni'ima ta arziki, ni'ima ta hankali, ni'ima ta haƙuri, ni'ima ta koma mai, to kada ta juya kuma kada ta kau. Allah ka bamu. Annabi sai ya ce Allahumma inni as'aluka an-na'im yawmal aila. Manzo Allah ya ce ya Allah ina roƙonka ka bani ni'ima tabbatacciya ranan talauci. Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah. Ni wallahi bana, ina ji an kira kiyama na sai ji hankali na ya tashi wallahi. Annabi da kanshi yake cewa kiyama ranan talauci fa. Ta da zaka gane a talauce za a je, a talauce, kalmar ba daɗin faɗa, a tsiyace za a je. Wallahi manzo Allah ya ce kowa zai tashi hufatan uratan gurla, zaka tashi tsirara, babu takalmi, babu kaciya, kai kana ganin yadda ka tashi, kai ka san ranar a talauce ka tashi. Dan kamfe da mutum zai sa yafi al'aurarsa ma babu a filin, maza da mata haka za a tsaya. Ai ya manzo Allah, mutane suna kallon juna, yace ke yar Abubakar Siddiq, al'amarin da ke gaban kowa ya wuce mutum ya tsaya yana kallon junansa. Waye san shi ma tsara ne, balantana tsayin wani, san wani ma tsirara ne. Kai ma baka san tsira kake, balantana ka fara wani ma tsirara ne fa. Gashi baka da kaya amma baka san baka da kaya ba. Ba maganin wani namiji ni mace fa, dukkan mu a ranar mata ne. Mana ranar kiyama yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tazawwaju kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ana maganin Allah da kai shi yake ce azabaran tana, Allah ne fa yace azabaran tana da tsanani. Akwai maganar namiji, akwai maganar mace ce. Malamai suna cewa kowane mutum yana da resistivity na abin da zai iya juriyarsa. Dan adam Allah bai tsara akwai abin da zai jura a ranar kiyama ba, babu abin da zaka yi jura, babu wani abin da zaka ce zaka yi jura. In kana ganin ka iya tsayuwa, tsayuwar shekara 40 za a yi a ranar, 40 za a yi a tsaye, za a yi babu tsugunnawa, babu kwanciya, babu bacci, babu tuwo, babu ruwa,
ya hayyu ya qayyum Allah ka sa mu tsira inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun Allah ka sa mu tsira ya Allah Allah ka tausaya mana mu tsira ya Allah to kai ka san talauci ya kai talauci kana tsaye shekara ɗaya babu ruwa babu abinci babu bacci babu tsugunnawa babu kishingida babu jingina inda kake tsaye mutum ne a jikin ƙirjinka mutum ne a jikin bayanka hannunka mutum ne a dame da kai hagunka mutum ne a dame da kai baka inda zaka tsaya iya gurbin kafafuwanka biyu na a tsaye tsam haka baka da gurbin da zaka motsa kafa dan gaban kafar wani ne bayan kafar wani ne babu maganan ka gyara tsayuwa ba maganan kwalankwashe ba maganan ka dafa kwankwaso duk fa babu in ka tsaya din nan fa ka tsaya ga gumi ga rana a iya kanka la ilaha illallah yau mai ja'alul wildana shiba Allah ya ce rani za ka ga yaro dan kankani jariri yayi furfura saboda bala'i jariri ana barinsa daga ya jira nan rugujin ranan a take zai yi furfura ibn baz ya ce yaro mai wata hudu a cikin mamashi yana fitowa yana fadowa daga cikin wasu inda ya kai wata hudu cikin wata hudu yana fadowa miƙewa zai tsaya shi mai fara gudu wata hudu miƙewa zai fara gudu babu wani maganin wani a jariri ne inya a kai da Allah ba kiyama ake ba kwani inya ne shi ma ya sara nan ba ranar inya bane to shi sa manzo Allah ya ce Allah ka bani ni'ima ranar talauci wal amna yawmal khawf manzo Allah ya ce Allah ka bani aminci ranar tsoro malamai sun fassara ranar tsoron nan da fassara biyu suka ce yawmul harb ranar yaki wasu suka ce a ranar kiyama da saboda babu ranar da kai ta tsoro ai afza alhaqatu malhaqa wa ma adraka haq wa hum min faza'in yawma idhin amin Allah ya ce bayan Allah na kwaye firgitar da za a yi da tsoratar da za Allah ya ce zaka samu suna cikin aminci Allah ka sa mu na cikin aminci a rana yan uwa mu yi hakuri mu bi Allah dan Allah mu yi hakuri mu bi Allah dan Allah mu yi hakuri mu bi Allah dan Allah na sani babu abin da ya kai shi wahala bin Allah din yana da wuya amma mu yi hakuri idan tsautsayi ya sa mun saba Allah mu tuba da wuri ba za a ci dan adam ba zai sabu ba dan ba haka Allah ya halicce shi ba amma in za ka iya ka daure ka bi Allah in tsautsai sa ka saba Allah ka tuba da wuri wallahi alazim saboda na rantse maka da zatin Allah duk dadin da ka ji idan ka kuskura mala'ika ya zahiranka wallahi tallahi kaman mutum ne haɗe tuwo a bakin sa duk dadin to daga ya bar harshen ka ba mai dadi bane haka ne ko kana jin santito a cikin ka wallahi kana mutuwa duniyan nan wallahi da anta ya kare mala'iku za su tambayi mutanen banza su ce kam labithtum fil ardi adad sinin za su ce wai ku yan iska a duniyan nan nawa karan shekaru barkatai za su ce a'a labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adina za su ce a'a mu mala'ika tsaya rana yini dai muka yi a duniya mutum mai shekara 100 da ya mutu yana ce mala'ika ya kwana ɗaya yana mutuwa ne fa aka sa shara kamar sanin tambayar bai kisha kwana ɗaya daga mutuwa shi sa shara ne ya ce kwana ɗaya amma ba ma kai yini ba dan wani sashin yini ne an haife ni da asuba na mutu da hantsi ne kawai karfe 9 yace amma a tambayi masu kididdiga za su ba da lissafin shekara ne a duniya ita wannan wawu yace zaka yadda ta rude ka kullu kana zuwa ka binne mutane wani kana gani ya fika kuɗi wani ya fika ilimi wani ya fika gaye wani ya fika kwalliya wani ya fika sanya tara wani ya fika ƙarya kowa ya fika wani ya fika bin Allah wani ya fika tsoron Allah duk mun je mun tona rami musu rafta kai da Allah zai barka kai ka fi su tsawo ne kai ka fi su iya magana ne da ya Allah zai barka wani mawaki ke cewa inda akwai wanda ya kamata ya dawwama a rayuwar nan da manzon Allah ne tun da kaga Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna Allah ya ce ya rasulullahi tabbas zaka koma ga Allah al'umma ka za su koma ga Allah ka gane cewa Allah ba zai daga kowa kafa ba kullu nafsin za'iqatul maut Allah ya ce kowa ne sai mun kashe shi shi yasa manzo Allah yake cewa ya Allah ranan tsoro ka amintar da ni ya Allah Allahumma a'idhan bika min su'i ma a'taitana Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin abin da ka bani nan malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi sharrin abin da manzo Allah ya bashi shine Allah ya tsari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga arzikin da zai hana mutum bin Allah sharri ma a'taitana Allah ka ba mu arziki amma kuma wani arzikin sai ya sa mu yanke zumunci ya sa mu girma ka ina lisana ya tsiga ar-ra'ahu istaghna kaga Allah ya baka amma ya zama maka sharri kana da arziki ka taimaka kaki
sharri yanzu abin da Allah ya baka ya zama maka sharri ka samu arziki kai girman kai ya zama maka sharri ka samu arziki kai yin abin da ya dace da arzikin ya zama maka sharri to maza ya ce ya Allah in zaka ba mu arziki ka ba mu amma ka tsaye mu daga sharrin shi arzikin wa shari ma mana'ata minna Allah kuma ka tsaye daga sharrin abin da ka bayar a gare mu malamai suka ce shine kowanne dan adam da ka sani akwai ta tsoka a jikin zuciyarsa wadda aka ce ta manzo Allah aka jefar hassada kaga Allah ya ba mutum abu ka ji ranka ya motsa wata tsoka ce a jikinka to Allah ka tsare mu daga ita kai zaka yaki zuciyarka idan kaga Allah ya ba mutum abun ka ji ranka ya fara gaya maka wani abu ce ne mata ke Allah ne ke bayarwa am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala ibrahim alkitaba wal hukma wal hikmata wa atinahum mulkan azima Allah ne yake bayarwa Allah ya ce kada kai hassada da abin da na ba wani kai ma na baka na hanu qasamna bainahum maishatun fil hayatid dunya na sha faɗa muku tsarin Allah baya ba mutum ɗaya duka sai kaga idan Allah ya ba wani abu kaji kana son abin da Allah ya bashi to zaka samu kai kuma akwai abin da Allah ya baka bai bashi ba wannan sunnar Allah ce kawai duk girman mutum duk tsufansa sai ka samu Allah ya bashi wani abu ya hana ni ya bani wani abu to haka Allah ya tsara rayuwar mu shi kar ya ji haushi kan abin da Allah ba za ka iya ji haushi kan abin da Allah ya baka bai bashi ba to kai kuma kar ka ji haushi kan abin da Allah ya bashi bai baka ba an fahimci karatun nan ba kaumi fanima alhamdulillah manzala sai ya ce Allahumma habibna al-iman manzala ya ce Allah ka sanya mana san imani akwai wanda zaka samu shi a rayuwarsa shi yasa manzala yake cewa kullun nasi yaghdu fa bai'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha manzala ya ce mutane da kake gani kullun idan gari ya waye kowa shi yake sai da kansa kuma sauri ake yaghdu yana wayan gari yana sauri ya sai da kansa manzala ya ce akwai wanda zai sai da kanshi ma alkhairi akwai wanda zai sai da kanshi ma halaka akwai wanda in ka garin Allah ya waye farkon abin da zai fare shi ne plan din shi sabon Allah ne ya halakar da kanshi ba akwai wanda kuma zaka samu yana wayar gari tunanin alkhairai yake yi ya zai nemi abincinsa ya zai rufa kansa asiri azkari ya zai azkarin safe da yamma ya zai karatun Qur'anin sa yau ya plan din shi na kaza alkhairi ne dukkan rayuwarsa manzo Allah ya ce wannan yanzu ya ento kansa daga azabar Allah wancan kuma ya dilmiyar da kanshi daga azabar Allah kuma gane karatun Allah ka sanya mana san imani ka sanya mana a zuciyarmu ke san imani wa zayyinhu fi qulubina Allah kuma ka kawata imanin a cikin zukatanmu me yasa manzo Allah bai ce wa zayyinhu fi ajsadina ba Allah ka kawata imanin a jikinmu ba sai manzo Allah ya ce a zuciyarmu malamai suka ce saboda idan zuciya ta yi kyau jiki zai yi kyau ala inna fil jasadi mudghatan idha salahat salahal jasadu wa idha fasafasa jasadu annabi sai ya ce ala wahiyal qalb in dai zuciyar ta yi kyau wallahi jikin zai yi kyau amma shi kwalliyar gangan jiki ka shafa wa mai ƙasa ne ka shafa wa mai kun gane karatun ko ba gane ba alhaji ba gane ba ko oh ana rigima da mace akan sai ta shafa man 30,000 ni ban san abu rigima a cikin mace ta shafa man 30,000 ba fa ni ban sani ba wallahi a kai ba misali gyara ƙasa ne dan adam kenan yamshi ala turab wa yadkhulu fi turabi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra shi yasa fa wani malami ke cewa an muka kula da Allah ya tsara tafiyar dan adam a ban ƙasa Allah yana kusantar da kai kusa ne kullum tana maka wa'azi fa ga ta nan kana taka ta ba ita ce aka halice kuma ciki zaka koma shi yasa aka barka kusa da ƙasa in Allah ya so yanzu da ba ƙasa ba din ƙasa zamu rayu ba sai a bar mu a wani dan farfajiya tsakanin sama da ƙasa babu abin da ya hada mu da ƙasa ko a bar mu a sama mu rayu a sama ta daya mu rayu me hada mu da ƙasa babu to amma sai Allah ya barka a ƙasa shi yasa Luqman al-Hakim yake cewa dan shi wala tamshi fil ardi maraha yace kai yaro kada ka dinga tafiya a ban ƙasa kana takama fa a'a innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala dula yace dan in zaka daga kanka sama ba za ka kai dutse tsayi ba dan zaka taka kasa da kai ba za ka huda ta ba kullu zalika
kana sayyun da rabbika makruha duka laifukan da sa maka a wajen Allah abin ki ne Allah bai so amma dan adam sai a dinga rigima da shi akan man 30,000 da zai shafa wa ƙasa ka kalli jikin kan nan diyar da ka kare mishi kallo Allah ne ya so ya gan shi haka amma shi wannan jikin ƙasa ne kai ne kake ganin shi haka amma ubangiji na masa kallon sinadarin halittarsa ne kuma za ka je ka binne mutum a wuri shekara 5 biso ya biyo ta wajen ka je ka tuna ga baya nan ya koma ƙasa ya koma cikin mamarsa Al-Hassan al-Basri yace idan za a halicce ka lokacin da digon maniyin babanka ya haɗu da kwan mamarka yace ma'anin min haka laqanakum sai a turo malaika ya tsakuri ƙasar kabarinka inda za a zo a binne ka din nan sai tsakura sai a ji a hada da kwan mamarka da maniyin babanka sai a cakuda shine ma'anin min haka laqanakum wannan kabarin da kuke ganin ƙasar waje ce sinadarin halittanka ba wa fi hanu idukum Allah ya ce nan wajen zamu zo mu dawo da kai mu ajiye ka shi yasa duk inda kabarin mutum yake sai ya ji can zai mutu inda Allah ya tsaga nan ne kabarinka sai ka je nan zaka mutu mutum ba zai taɓa mutuwa inda ba nan Allah ya tsaga za a binne shi ba babu ku duba mai kudin nan dan tata Alhassan dan tata a ina ya mutu a Dubai ya mutu amma wasiyar shi na ce a binne shi Madina kuma da aka nema approval an bayar ko ba bayar ba can ne asalin inda Allah ya tsaga za a binne shi da kasar wajen aka halicce shi yanzu ni idan Allah ya kaddara a Makka za a binne ni misali kai to bari sharuwa kaza a'a ni dai Allah ya kaddara yanzu misali Sheikh Abba Aji kullun zai tafi aikin haji cewa yake Allah ka sa na je karna dawo kullun addu'a shi ba ku manta ba yana wa aji lokaci a Gamman House in zai tafi aikin haji sai ya ce Allah ka sa na je kan dawo Allah ya karba ko bai karba ba da kafar shi ya tafi ya je aikin haji kuma shi zan masa ajali ya mutu a can amma idan yanzu ubangiji ya kaddara kogin tifa za a binne ka wallahi ko ka ji maka sai ka da an kunne abin ne ka kogin tifa wannan masu jajayen kaya stona su saka wallahi sai an binne ka kogin tifa ba yadda zaka yi ba mutum ya mutu a Kano a ce a sa gawar a mota a kawo ta Maiduguri ba kuma shi yana kogin tifa kun gane karatun mutum ya mutu a Lagos a sa gawar a jirgi a kawo ta a biya kudin gawa daga Lagos zuwa Maiduguri a dauko shatan mota ana karban ya kai 500 right haka ne ba ya kai 500 ake biya a biya 500 a zo nan a masa sallah a binne shi kasar ina ce anan ne to shi yasa manzo Allah yake cewa ya Allah ka kawata imani cikin zuciyarmu wa kare lana kufur Allah ka sa mana kin kafirci wal fusuq da fasikanci wal isyan da sabonka Allah ka tsare mu daga saba maka idan mun saba maka ya Allah da kuskure ko da ganganci ubangiji kan mai mutuwa Allah ka yafe mana Allah ka mana afuwa ka kankare cikin littafan mu ya Allah ka goge shi zaman an ji lahira babu magana sai ya Allah waj'alna minar rashidin manzala sai ce Allah ka sanya mu cikin bayinka shiryayyu Allah ka shiryar da mu idan Allah ya shiryar da kai shikenan ka samu tsira Allahumma tawaffana muslimin manzala sai ce ya Allah ka kashe muna musulmai wahina musulmi Allah ka raya muna musulmai me yasa annabi yake wannan addu'a annabi yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa riwayat Tirmidhi inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna fima yabdu lin-nas riwayat Bukhari kenan wannan kuma hatta ma yakunu bainahu wa baina illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha kitabul jihad wannan riwaya tana sai Bukhari kitabul jihad manzo Allah sallallahu alaihi cewa ɗayan ku yakan yi aiki irin na ƴan aljanna abin da yake nuna mutane har sai ya kusa mutuwa da bai wuce zira'i ɗaya ba wannan aikin Allah sai ya bankado shi waje sai aikata aikin da dama shi yake boyewa cikin zuciyar shi aikin ƴan wutan sai aikin ƴan wutan Allah ya ce sai kashe shi kan wannan dama zuciyar shi babu kyau aikin ƴan wuta ne a cikin zuciyar manzo Allah ya ce ɗayan ku kuma la ya'malu bi amali ahlin nari a zahiri zai yi ta aiki irin na yan wuta amma cikin zuciyar mutumin kwarai ne ka sa kun da zaka na ganin shi haka kaman ba na kirki ba wallahi shi da Allah da daddare wallahi gana wasu sirru suke yi don't judge a book by its cover kar ka ga mutum haka ka dinga mishi judgment ka ce wane mutumin banza ne ka indiye musulmi na sallah asbahi azhar al'asar magariba isha ka bar alaka shi Allah ka nema mai shiriya abin da kake gani ba daidai ba nima masa shiyawa ne Allah ya shirye shi Allah ya sa ya dina gashi yana sallah masha Allah baya sallah wannan kuma musulmai dama amma za ku yi sallan asuba za ku yi sallan azhar za ku yi sallan al'asar za ku yi sallan magariba za ku yi sallan isha yana wani abu na sabo kada kamar hukunci
ka roƙan masa Allah ya shirye shi mai yiwa ko ta alaka tsakanin shi da Allah shi da Allah da wallahi ba wanda ya santa sai shi Allah. Wani cikin magabata ya taɓa rasuwa malaya ba a san me yake ba wallahi sai dai rasu me kuɗi ne amma mutanen gari ba su da aiki sai zage shi wani mutum mai kuɗi amma baya taimakon mutane a irin wannan masu kuɗi me amfanin kuɗinsa ana ta sukansa amma kuma a garin kowa yana da labarin cewa akwai mutumin da ba a san shi ba tsakar dare zai zo kwankwasa maka kofa daga ya ji ka taho sai a ji maka buhun abinci sai ya gudu an kasa gane waye ana ta zagin wannan alajin kuma kaga tunda ba gina kin ba hankali ba zai ji kanshi ba yi ran da ya mutu aka je za a masa wanka masu mishi wanka ya suka gano cewa shine ashe yake yin wannan aikin nan ɗinsa saboda ɗaukan buhu boro ai boro noma ba kantan ba ka san algarara ai algarara kanuri lan algarara yau wato ai da ai shine buhu ai wannan sak din naka ai da ba buhu bane ai ba kawai ba kwanan a gace yawwa to da shine ai da ana yin nakaba kananan kaba ka san ragaya ba zai san ragaya ba ko to akwai buhun ragaya ai akwai ka san ragaya a ɗakin tsohuwa kana da kaka ai a ɗakin tsohuwa za ga sun sa wani abu haka ana sa kindai ana sa kindai ko a saka ƙwariya suna ajiyar su a ciki ana rataya shi a sama za ga ana saka shi da irin abin da ake saka igiyan kaba kamar mangalan jaki to da haka ake saka buhu da zamanin daɗin haka ake saka buhu shine sak to shi yake ɗauka haka kaga dole zai dinga kartan nan nashi ai to haka zai ɗauka da daddare ya dinga zuwa ya jefar sai dinga gun shonka sai aka ga wannan kantar anan din shi da nan iso ɗaukan buhun aka gane ashe an ta zage shi ashe mutumin kirki ne yanzu kaga a kallon da ake masa ba mutumin kirki ba da ya mutu Allah na kwalla bin ba ya nuna to shi yasa manzo Allah yake ce Allah ka raya muna musulmai ka kashe mun annabi Yusuf karshen suratu Yusuf haka yace ba tawaffani musliman walhiqani bis salihin yace ya Allah ka kashe ina musulmi ka tayar da ni da mutanen kwarai Allah ka kashe muna musulmi ka tayar da mutanen kirki walhiqana bis salihin manzo Allah sai ce Allah kuma ka hada mu da mutanen kwarai a lahira gairi kazaya Allah ka sa kada mu zamanto tababbu kai Allah ka sa ba tababbi anan Allah ka tausaya mana ya Allah Allah ka tausaya mana ya Allah Allah ka tausaya mana ya Allah Allah ka sa ba tababbi anan Allah idan akun da kai tashi tababbi Allah mun roke ka mu tawassuli nan karatu da muka ya Allah ka cire tababbi anan ka mai da shi mutumin kirki ka mai da shi yan aljanna wala maftunin manzo Allah ya ce Allah kada ka mai da mu zama fitinannu kada mu fitin da duniya yasa manzo Allah ya ce wala taj'al musibatana fi fitina Allah ka tsare mu da fitina Allahumma qatil kafara manzo Allah sai ce Allah kai ne makashin kafirai alladhina yasudduna an sabilik wanda suke katange mutane daga shiga addininka wa yukadzibuna rusulaka Allah suna karyata manzanninka babu wani mutum da ya yi da annabi face ya san wannan mutumin annabi ne dai shi annabi din baka bukatar sai amma bayani shi annabi ne kai ka gan shi ka san abin da yake ka san shi annabi ne in ba annabi wai sai rayi matacce ne bai annabi sai rayi matacce ba waja'ala alaihim rijzak zalla ya ce Allah ka sanya narkonka akan su wa azabak Allah ka sanya azabarka akan su Allahumma qatil kafara manzala ya ce Allah ka kashe kafirai alladhina utul kitab wadda aka ba su littafi yahuda nasara kenan ilahal haq manzala sai ce ya Allah kai ne Allah na gaskiya ilahal haq Allah kai ne Allah na gaskiya Allah kai ne Allah na gaskiya wannan da kenan Uthaymin yake cewa akwai wasu allolin amma na ƙarya ne Lata Uzza Manata ana kiran su alloli amma na ƙarya ne ko duk wannan gumakan da ke cikin haram dukkan su ana kiran su alloli amma duka na ƙarya ne Allahn gaskiya shine Allah ɗaya wadda kowa ya rika a matsayin Allah Allah ka sa mun dace o dama shi ganin hadisin da rage a babin shine kai ba qala aliyu wa samitu min muhammad bin bishr aliyu yake ya ji hadisin muhammad bin bishr wa asnadahu wala aji'u bihi yace kuma ya jingina shi zuwa ga aliyu yace amma kuma ni ban zuwa
da shi in karanto shi da sanadinsa. Da haka sai mu tashi babi na 292 babu du'ai inda karbi, babin addu'ar da annabi ya baka laƙani in dai kana cikin damuwa ka yi ta insha Allah solved, Allah ya war matsalarka. In dai kana damuwa ka wannan addu'ar ba wallahi kuma idan ka rike ta kada ka ce za ka gwada Allah, ka rike ta wuridinka ka dinga yin ta duk damuwar ka sai Allah ya yi maka ita. An gane? In dai kana da damuwa ka kama wannan addu'ar to Allah zai yi maka ita. A kulla ba da zan bayar amma bari sai rana ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu ba a mazauninsa ba aka binne shi a can inda ya mutu, manzala yake cewa ubangiji zai ƙara masa bonanza a aljanna, wannan ba aikinsa ba, za a ƙara mishi tazarar daga inda ya mutu zuwa inda yake za a ba shi kyauta a aljanna albarkacin ya mutu ba inda yake zaune ba. Shi yasa malamai suke faɗa da idan mutum ya mutu a garin musulmi sai an kawo shi garin su, ko da ana tunanin idan aka zo za a samu tawaga da yawa sai mu shiga faran Allah, malamai suka ce a bar shi wannan hadisin ya masa aiki. Ka gane? Da aka yanzu da mutum ya mutu a Lagos aka dauko gawar shi aka kawo shi Maiduguri, da kun bar shi an binne shi a Lagos an mai sallah a can an binne shi a can, to ladan da zai samu a aljanna shine za a dauki tazara kaman daga Maiduguri zuwa Lagos, wannan ba aiki shi Allah ya kara mishi kyauta a aljanna dan an binne shi inda ba garin sa ba. To amma kaga matsalan mutane kawai sai a ji a sako gawar a mota sai a dauko ta kuma a kawo ta gari. Ka gane? Shi yasa masana ke cewa, malamai suke cewa gwanda da ku je ku dauko gawar in akwai wanda ake so su halarci jana'izar su ji, in dai ba za su karya ka'idar manzara yake cewa ayi sauri da jana'iza ba za su karya ka'idar ba su je, amma shi din kar kuma su wannan asarar.